BA1 record. Masoyiyata kin sani na tozarta a fanni na so a sokin ganai miki rana rayuwar kikin amfana ruwan ido ya daina gudana ashe rayuwata kike so na manta bi wanken da soso rayuwa tana juyawa yanayi yana sauyawa akan ki gane tamkar gawa ke ko kika huta a fannin sarauta da kasa gane mene soso kin sa rayuwa ta abinci ina nan cikin kadaici gashi ba fana iya bacci akala na baki ke ko kika jamin burki kin sana gaji jiji a dakin gaba na kunci rayuwa nake fata yanci jama'a garin bakunci yau ko an tsane ni larkin biyo ni su ko ba su so sun fi so su ganki abinci ki zauna cikin maraici rayuwar ki karki bacci na baki so gami da amana da yarda mu zauna da juna da dukkanin gata kashe shirin ki duka da rata ki kwashe na zamto fata ki sa a dinga yi min cuta gare ki na yi rana ki kodare ki kai min nuna mene dalili wai cuta ban gare ki ba na san bikin kikin sani ba na san akan san ki na ɗaukan san yanayi gare ni sa yayi sauyin launi zan so ki aga zamin ki taimaken ki yi min rana kamar yadda ni miki rana ki sanya a bar tutana na koma jahata na je can na huta hakan za ya fi min hakan za ya sani na huta na bar tunanin yan mata rayuwa na samu gata dukan dukiyata guna ba irinta ki daure ki sana a mota su zutina ki zanyi cirewa mata zana daina biyewa da kin sani na zama bawa Allah tsaron ƴaƴana rayuwar su kar da su nuna irin rayuwata matata ki min alfarma halina ki sashi adalma yana rike ki yau binnewa ƴaƴana ku min alfarma laifina ku yafan da na sa ku kun shiga kunci da sharrin baƙaƙen kwalba ta sana ki neman tuba ya kuma gashi na yi